من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنهكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم وحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau shine ranar 3 ga watan 4 shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani da muke yi a wannan wata na Ramadan. Yau muna darasi na 23. Muna fata Allah shi kara mana nasara. Idan ba manta ba, har yanzu muna cikin suratul Maida. Yau zamu tashi wa anuhukum bainahum bima anzalallahu. Wa anuhukum bainahum bima anzalallahu wa la tattabi ahwaahum wa hadharhum an yaftinuka an ba'di ma anzalallahu ilayk fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum bi ba'di dhunubihim wa inna kaseeran min an-nas lafasiqun. Nan Allah mai girma da daukaka yake gayawa Annabi Muhammad cewa wa anuhukum bainahum bima anzalallahu, a wata qira'a wa anuhukum bainahum bima anzalallahu, wato kai hukunci tsakanin su mutane, amma da me za kai masa hukunci? Sai Allah ya ce bima anzalallahu, da abinda Allah ya saukar. Wala tattabi ahwaahum, kada ka bi son rayukansu. Wahzarhum, kashedin kada su kai hattara an yaftinuka, dan kasu fitine ka an ba'di ma anzalallahu ilayk, kasu raba ka da wani bangare daga cikin abinda Allah ya saukar maka. Fa in tawallaw, idan ko sun juya, fa'lam, kai sani, annama yuridu Allahu, Allah yana so ne an yusibahum bi ba'di dhunubihim, wato ya azabtar da su da sashin zunuban da suka aikata. Wa inna kaseeran minan nasi lafasiqun, lalle da yawa daga cikin su fasikai ne. Yace yaya? Aba hukuma lillahi liyati yabugun wa man ahsanu min allahi hukuma liqawmi yuqinun. Allah ya ce afa hukuma jahiliyati yabugun, shi yanzu mutane hukuncin jahiliya suke nema, saboda haka duk wani hukunci na dan adam ba na Allah ba, to hukuncin na jahiliya ne. Saboda shi wanda yayi hukuncin asali ya taba zama jahili kafin ya samu ilimi, sannan kuma ilimin shi idan an kwatanta shi da ilimin Allah, Allah ya ce wa ma utitum minal ilmi illa qalila, duka duniya gaba daya Allah ya ce ilimi dan kadan ne na tsakuro na baku. To sai aka ce ga hukuncin Allah, ga hukuncin dan adam, saboda haka hukuncin dan adam din hukuncin jahiliya ne. Sai Allah ya ce afa hukumal jahiliyati yabghun, shi yanzu hukuncin jahiliya mutane suke nema. Wa man ahsanu minallahi hukuman liqaumin yuqinun, waye fi Allah iya hukunci ga mutane waɗanda suke yaqini? Yace yaya? Ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'ul yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa may yatawallahum minkum fa innahu minhum innallaha la yahdil qawma adh-dhalimin. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, la tattakhizul yahuda, kada ku riƙe yahudawa wan nasara da nasara, kada ku riƙe su awliya a matsayin masoya waɗanda za ku shawara ci gaban addinin ku da su, saboda haka tunda ba su ƙauna addinin sai sun yi muku yankan baya. Yace ba'duhum awliya'u ba'din, sashin su masoya sashi ne. Kaji an ce yahudu da nasara sashin su suna ƙauna sashi. To ya kamata sai ka dibo wasu ayoyi kuma wani wuri da aka ce wa qalatil yahudu laysatil nasara ala shay'in, wa qalatil nasara laysatil yahudu ala shay'in wa hum yatlunal kitab.
saboda haka yahudawa suka ce nasara ba bakin komai suke ba su ma nasara suka ce yahudu ba bakin komai suke ba gashi kuma an ce auliya ubadin sashin su masoya sashi ne ga kuma wata aya ta ce wa min allazina qalu inna nasara akhadna misaqan fanasu hazzan mimma zukkiru bihi fa agharayna bainahum aladawata wal bagba'a ila yawmil qiyamati Allah mai girma daukaka yace mun iza wutar gaba tsakanin yahudu da nasara ila yawmil qiyama daga nan har zuwa ranar tashin alqiyama wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara yahudu suka ce ba wanda zai shiga aljanna sai ba yahude su ma nasara suka ce ba wanda zai shiga aljanna sai ba nasare kenan nan kiyayya ce da gaba a tsakanin su amma ga wata aya kuma ta zo tana cewa ba'dhum awliya'u ba'dhin sashin su suna kaunar sashi karamin sani to ya aka yi haka wato abin da ke faruwa shine idan haccen a tsakanin su ne gaba ke akwai tsakanin su amma a lokacin da suke shirin kuma su kullawa musulunci makirci to nan kuma kansu zai zo ya hadu har gobe yan kungiya suna wannan idan can a tsakanin su ne ba shiri ba su bin juna sallah amma inda za su ga wani zai ce duk wata kungiya ƙarya ne ba wani littafi sai Qur'ani to sai kuma su hada kai sai su rawani sai su je ga hukuma a lokacin kuma sun hada kansu shine tahsibuhum jami'an in ka gansu za ka tsamanin kansu daya in sun je ga hukuma za su yi ma wani sharri Allah ya ce wa qulubuhum shatta zukatansu a rarrabe suke in sun koma can gida ba su bin junansu sallah baka ga in wani malami ya fiddo wata magana da wadda duk bata yi masa ba sai su hada kai gaba daya su mai taron dangi to shine ma'ana ba'dhum awliya'u ba'din sashin su masoya sashi ne baka ga ko yan gida daya ba zaka ga yan wancan dakin da yan wancan dakin ana fada amma kuma da wani daga waje zai tabo su to suna iya hada kai nan kuma su yake shi kai har uwa daya ba daya ma ana batawa da kane amma idan aka hito waje wani kuma ya tabo daya to ya tabo su duka ina fata an gane to shine Allah mai girma daukaka ya ce wa may yatawallahum minkum duk wanda ya jibance su daga cikin ku to fa innahu minhum ranil qiyama tare za ta da su inna allaha la yahdi alqawma zalimin gidan hudu lalle Allah ba ya shiryatar da mutane azzalumai fataral ladina fataral ladina bi qulubihim maradun yusari'una fil kufri ibadaral ladina bi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakshe antusibana da'ira fa asallahu ayyadi bil badihi aw amrin min indihi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin Allah ce fataral ladina fi qulubihim maradun zaka ga wadanda cikin zukatansu akwai kullakullan munafurci suna gaggawa fihim a cikin yahudu da nasara suna neman hadin kansu yaquluna nakhsha an tusibana da'ira suna cewa yau da kullum muke tsoro saboda kada wata rana su kware mana baya Allah ce fa sallahu ay yati bil fatihi ay Allah zai zo da budi nan gaba aw amrin min indihi ko yazo daga wani al'amari na ci gaba na daga wurin shi fayusbihu su wayi gari ala ma asarru fi anfusihim nadimin su wayi gari suna nadama akan abin da suka boye a cikin ransu yaqulu allazina amanu aha mai ramadda yaqulu allazina amanu aha wala allazina aqsamu billahi zahada imanuhum innahum lamaakum habidat amaluhum babu khasirin Allah ce yaqulu allazina amanu zaka ji wadanda suka yi imani suna cewa a haula allazina aqsamu billahi jahada aymanihim wadannan sune wadanda suka yi rantsuwa tsakanin su da Allah suka ce innahum lamaakum suna tare da ku Allah ce habidat amalun wadannan ayyukan su ya baci yace fa asbahu khasirin sai suka waye gari suna masu hasara yace yaya ya ayyuhal ladina amanu may yartadid minkum an dinihi basaba ya jillahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin alal mu'minina izzatin alal kafirin aji waqafi daya yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhabuna lawmata la'im gidan biyu zalika fadlullahi yudihi man yasha ta jumla kayawin wallahu wasi'un alim babban ne gidan bakwai Allah mai girma daukaka yace ya ayyuhal ladzina amanu ya ku bayi wadanda suka yi imani mayyartadid minkum an dinihi wa fi qira'atin mayyartad minkum an dinihi
duk wanda ya rudda daga cikin ku ya bar addinin shi Allah ya ce ya bata wa kansa lokaci fa sofa ya'ti Allahu biqaumin Allah zai kawo zai zo da wasu mutane na musamman wadanda yuhibbuhum suna son Allah wa yuhibbu wanda yuhibbuhum shi Allah yana son su wa yuhibbunahu su ma suna son shi azillatin 'alal mu'minina wadanda suke yi tawari'u ga mu'minai saboda haka duk abin da Allah ya ba su yi ma mu'minai girman kai a'izzatin 'alal kafirina sannan kuma ba su nuna kaskancin su ga kafirai saboda haka ba su bari kafirai su rena su yujahiduna fi sabilillahi suna kokari cikin hanyar Allah wala yakhafuna lawmata la'im ba su jin tsoron mai zargi ba su jin tsoron zargin mai zargi yace zalika fadlullahi wannan wata baiwa ce daga wajen Allah yu'tihi may yasha'u yana bada ta ga wanda yaso wallahu wasi'un alim Allah mai alwaci ne kuma masani saboda haka wadannan wannan aya mai take nuna ba cewa idan mutum yana kokari akan addini duk abin da ya san yana yi to idan ya ja baya ma Allah zai kawo wanda yafi shi yayi yace yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im zalika fadlullahi yu'tihi may yasha'u wallahu wasi'un alim innama waliyukum innama waliyukum Allah wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un Allah ce innama waliyukum Allah masoyinku majibincin lamarinku shine Allah wa rasuluhu da kuma annabi Muhammad walladhina amanu da kuma wadanda suka yi imani allazina yuqimuna as-salata wadanda suke tsaida sallah wa yu'tuna az-zakata kuma suke bada zakka wa hum raki'una kuma suna ruku'u suna tawadu'u suna kaskantar da kai ga Allah wa may yatawalla Allah wa rasuluhu walladhina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun Allah ce wa may yatawalla Allah wa rasuluhu duk wanda ya jinbinci Allah da manzonsa walladhina amanu da masu imani fa inna hizballahi sani lallai sake karanta ya ayyuhal ladina amanu la tadakhu الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم والكفار اولياء واتقوا الله ان كنتم مؤمنين ان كنتم مؤمنين جمله يهوين 16 الله ce يا ايها الذين امنوا يا كوبا اي wadanda suka imani la tattakhizul ladina takhazu dinakum huzwa wala iban kada ku sake ku riki wadanda suka rike addinin ku da izgilanci da wasa min allazina utul kitaba daga cikin yahudu da nasara wadanda aka ba littafi min qablikum kafin ku wal kufara da kuma kafirai tsantsa kar ku rike su awliya a matsayin masoya saboda haka duk wanda zai rika izgilanci da ayoyin Allah ko ya rika izgilanci da alqur'ani Allah ce kar ya zama abokin hirarku wattaqullaha ku ji tsoron Allah in kuntum mu'minina in dai ku masu imani ne wa idza nadaitum wa idza nadaitum ila salati dhakaruha Allahu alaiha zalika bi annahum qaumun la yaqilun Allah ce wa idza nadaitum ila salati idan kuka yi kiran sallah ittakhazuha huzuan wa la'iban sai su riki abin da izgilanci da wasa zalika bi annahum qaumun la yaqiluna saboda su mutane ne wadanda ba sa hankalta sai yace yaya قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون الله ce kun ka gaya musu ya ahlal kitabi ya ku yahudu da nasara hal tanqimuna minna ba dan komi kuke cutar da mu ba illa an amanna billahi laihim mu kawai dan mun yi imani da Allah ne wama unzila ilaina kuma mun yi imani da abin da aka saukar mana na alqur'ani wama unzila min qabl kuma mun yi imani da attaura da injila da zabura da sufi ibrahima da sauran littattafan annabawan baya in akwai wani laifi da muka yi muku to shine domin wa anna aktsarakum fasiqun yawancin ku kudin fasikai ne saboda haka duk mutumin da ya zama yayi imani sai ya zama wannan yana cutar da shi dalilin imanin da yayi to yana nuna wannan mutumin da ke cutar da shi fasiki ne sai ya ce yaya qul haluna bi hukum bi sharri min zalika masubatan indallah man la'anahu allahu wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal kanabira wa abadat tabu أولئك شر مكانا وأضل عن سواء سبيل
Allah ce kul ka gaya masu hal unabbiukum bi sharrin min zalika masubatan inda Allah shi in ba ku labarin abun da yafi waccan cutarwar taku zama sharri takamarku dai ku yi sharri da baki ko zagi ko kuma kazahi duka dai abun da zaku yi shi ne iya duniya saboda duk azabar da mutun zai maka dullahin da kai in ka mutu ya kyale ka ko ba haka bane yanzu da za a ce kai wani laifi a tura sojoji da yan sanda da jami'an tsaro immigration ai kuri kohar gidanka kai kada yake nema ana sallama sai a ce ya mutu je da daddare kawai a gwada gashi a ce ga na aje ya mutu in akwai wanda ya zo da wani kulki yana so ya kama ka kaje hannu ko tear gas ko ankwa ya za a yi da kai shikenan to shi sa duk wanda zai cuce ka a fannin addini yahi more maka akan wanda zai cutar da kai a jikinka saboda wanda ya cutar da kai cutarwa ta addini zai sa ka gama rayuwarka ka mutu lahira ka tai wuta shi ko wanda ya cuce ka a duniyance ya cuce ka nan duniya da ka mutu wannan magana ta kare shine Allah ya ce a gaya muku abin da yafi wannan zama sharri domin iya sharrin da za ku yi a duniya za ku yi shi sai Allah ya ce to gashi malla anahu Allah duk wanda Allah ya la'anta ya tsine masa albarka wagadiba alaihi kuma yayi hushi da shi waja'ala minhumul qiradata wanda saboda kangare wasu Allah ya sa wasu suka zama birrai daga cikin masu tsura asabar wal khanazira wasu suka zama aladu wa abada tagut kuma suka bautawa gumaka Allah yake ulaika sharrun makana waɗannan sun fi zama mafi sharrin wuri wato sakamakon su yahi muni wa adallu an sawa'i sabil kuma sun fi bacewa tsakiya hanya saboda haka dan ka cutar da mutum ka zage shi ko ka mai kazahi ko ka mishi ƙarya to in Allah ya kama ka lahira ya sa ka wuta da wannan cutar wadda kai mashi da wannan da ta same ka wace ta himmuni to shine ma'anar karatu wa iza ja'ukum qalu amanna wa qad dakhalu bil kubri wa hum qad kharaju bi wallahu a'lamu bima kanu yaktumun saboda munafirci wa iza ja'ukum in sun zo wurin ku qalu amanna sai su ce mun yi imani Allah ce wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bih sun shigo da kafircin su kunshe kuma da shi suka hita saboda haka kenan Allah yana gaya maka cikin su akwai kafirai akwai kuma munafukai daga cikin su yace wallahu a'lamu bima kanu yaktumun Allah shine mafi sani da abin da suke kasance suna koyewa saboda haka idan asirin su ya tonu wata rana kuna iya ku gane wani abu amma gane komai wannan kuma Allah ne sai yace yaya وترى كثيرا منهم يسارعون في الاثم والعدوان واكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون الله ce وترى كثيرا منهم zaka ga da yawa daga cikin su yusari'una fil kufri wa to yusari'una fil ismi wal udwani suna gaggawa wurin daukar zunubi da ketar iyaka wa akalihim as-suhur kuma suna da yawancin rashawa yace labisa ma kanu ya'malun yayi muni abinda suka kasance suna aikatawa sallah ce laula yanhahum rabbani laula yanhahum rabbani yuna wal habar an qawlihim isma wa akalihim as-suhur labisa ma kanu yasnaun Allah ce laula yanhahum rabbani yuna shin malamai kwararru mabiya annabawan su shin danni basu yi masu wa'azi ba wal ahbaru da manyan malaman cikin su an qaulihim al isma akan maganar da suke ta daukar zunubi wa akalihim suhud da char rashawar da suke yi danni yasa basu yi kokari suka jawo hankalin su ba yace nabi sama kanu yasnaun yayi muni abin da suka kasance suna aikatawa kenan nan tahziri ne zuwa ga malamai duk abin da suka ga ana yi na cin hanci da rashawa wanda zai iya rusa kasa to wajibin su ne su bude baki su yi magana su jawo hankali kada ya zama kana babban malami wai da ka ci sa'a kun hadu da babban mutum ba abinda zaka yi mai sai maula sai bukatun ka su zaka fadi ba zaka fadi bukatun kasa ba wannan yana daga cikin alamar lalacewa a tattare da kai ya kamata duk wanda kuka yi ido biyu da babban mutum kace to ranka ya dade gashi Allah ya riga ya hada mu na farko a cikin suratul isra'i Allah yayi bayani yace farko abinda zaka fadi amma kawai da an hada da babban mutum sai ya ce salati goma ga annabi Allah ya kara daraja Allah ya kara daukaka ku ya kara muku kariya to sai al'umma wasu eh shi wanda yan sanda ga sojoji suna bashi kariya amma kuma kana kara roƙon mai kai kuma kana cin kai kadai eh saboda haka ya kamata duk mutumin da Allah ya ba wata kujera da yake iya fadi aji to ya fadi gaskiya
shine nan Allah yake zargin wadancan yace laula yanhakumur rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihim al isma wa akalihim suhut dan mi malaman su ba su jawo hankalin su su ce su daina yin kaza saboda abin da ka sani duk wani babban mutum da ka sani in musulmi ne in kirista yana da malaman shi idan malami ne musulmi to yana da malaman shi ya danganta malaman gaskiya suke hudi mai koko addu'a suke mashi kaji da ya haka in kirista ne yana da fada fada din shi yana da pastoci wadanda zai je wurin su ya ce su yi mashi addu'a saboda haka mata tunda har suna sauraren ka yana da kyau kai amfani da wannan damar ka gaya masa gaskiya ina fata an gane sai Allah mai girma daukaka ya ce وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أدفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين الله ce وقالت اليهود يهودا وكاجي مغانا سسكتي يد الله مغلولة saboda Allah an ce wallahu yarzuqu man yasha'u kuma inna Allahu huwar razzaqu dhul quwwati limatin Allah shine mai arziki sai suka ce a'a to ya akai bai azurta kowa da kowa ba ai ya kamata kowa na duniya ya zama mai arziki suka ce yadullahi maghlula kenan Allah ma marawaci ne sai na ce a'a gullat aidihim sune marawata ai walu'inu bima qalu amma tsine masu dalilin maganar da suka yi ai bal yadahu mabsudatan yunfiqu kayfa yasha'u hannayen Allah biyu shimfidaddu ne wato mabsuda tani shimfidaddu ne yunfiqu kayfa yasha'u yana ciyarwa ne yadda yake so saboda ai makowa arziki din ba shine arziki ba a azurta wani wani ayi shi matsakaici wani ayi shi matalauci wannan shine arzikin saurara ka ji yace walau basaballahu arrizqa liibadihi labaghaw fil ardi da Allah ya shimfida arziki ga kowa Allah ce da barna ta tabbata dole in akai ma wani arziki abu kasancewar shi kadan shine darajar shi saurara ka ji yanzu adadin mutanen Katsina to abatta a nada kowa a ce shine sarkin Katsina kowa da kowa ga amin kai wa zaka mulka a nada ka ce kai ne sarkin Katsina matar kama ita ce sarkin Katsina sannan dan ka shine sarkin Katsina makwabcin ka shine sarkin Katsina baban ku ba sarkin Katsina ne kowa sarki ne eh kowa a nada shi a ce shine sarkin Katsina ga amin daraje ina kime to shi shugaban kasa a nada kowa a ce to shine shugaban kasa zai rantsar da kowa ina daraje saboda haka kasancewa abu kadan shike kara mashi kima da daraja kuma kai mai kudi ya akai ka zama mai kudi saboda akwai wadanda za su yi maka hidima dalilin kudinka duk wanda ka sani wannan abun da ya rike a matsayin wadata shi to kashe kudin shine arzikin shi baka gane ba wato yanzu ka mallaki kudi to wannan mallakar su da kai ba shine arzikin ba tashin harko bai yi da zama arziki sai in ka hidda su daga jikinka sannan ya zama arzikin amma in baka gane ba bari in ma misali yanzu a baka naira biliyan 10 naira biliyan 10 tunda naira ka sani ba zan ma lissafi da dala ba ka san dai ko nawa ne biliyan din ko miliyan so dubu biliyan shine miliyan so dubu shine nawa shine biliyan 1 to haya baka biliyan 10 sai a kawo ma sai ka sa ta cikin akwati sai ka kuble sai ka aje ka ci gaba da harkokin ka yadda ka saba ko naira baka kashe ba ina arzikin ka aje su shikenan baka taba ko naira ba iya rayuwar ka hakka gama rayuwar ka koma ga Allah baka ma hiddo su ka canza ba mai ban cika da kowane matsayaci na duniya to yaushe ka zama mai arziki sai ka hiddo su ka rika kashewa ka bada kaza a baka kaza ka bada kaza a yi ma kaza sannan ka zama miki to su kuma waɗannan da zaka hiddo ka ba abu su mabukata ne saboda haka kila kana so a yi maka gini
dole ka nemo talakawa masu aikin karfi wani siminti yake saidawa wani kwaba simintin ya iya wani fasa dutse yake yi wani zai dauko dutsin ne wani labura ne wani birkila wani injiniya wannan hidimar da za su yi maka a matsayin su na mabukata ka sallame su shine arzikin naka dan haka su suka sa ka zama mai arziki yanzu inda kai zaka zo kai gidan da kanka a ce ai kowa mai arziki ne saboda haka ba mai kwaba siminti ba mai yaba shi ba wanda zai zama labura saboda haka ka zo kai da kanka ka nemo simintin ka kwaba shi ka lika ina arziki kenan kasancewa wani bai da shi an ce liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriyan dalilin wani bai da shi shi yasa arzikin ke yin dadi sai ka dauki wani aikin shigaji wani aikin shi ba filawa ruwa wani yayi kokari ya rike maka wanki da guga wani ya wanke maka mota wani yayi ma dinki wani ya dinka maka hula kowa yazo yayi aiki a jikin masu hali sai su dauka su bashi shine arzikin yaya mu dauka yanzu sarki kawai wanda yazo fa da shi yazo shi kadai ya zanna ba wadannan fadawa gaya mun yadda wani yaro ya labe da bakan dango ina tabbatar maka yayi leka ya hange shi kadai da tsumma ja bai gado do to amma da ranan ne zan na hadawa suka kewaye shi wadannan hadawan su ne mulki saboda haka wanda zai yana iya kada shi ko ba mu iya kada shi in za ku kowa to amma wadannan al'ummai su ne mulki saboda haka liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukriya cewa ai ma wani arziki wani ya zama ba mai arziki ba yazo ya samu a jikin wannan shine arzikin saboda haka kalmar da suka fadi Allah ya lalance su akanta wala yazidanna katiran minhum ma unzila ilayka min rabbika dugyana wa kufra Allah ya zai kara ma dayawa daga cikin su wato abinda aka saukar maka na alqur'ani zai kara musu ketare iyaka da kafirci maimakon ya kara musu imani ai shi qur'ani Allah ya ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin ko shi qur'ani rahama ce ga mu'mine to amma wala yazidu zalimin illa kasara ma unzila ilayka min rabbika shine fa'ilin wato ma unzila ilayka min rabbika abinda aka saukar maka daga wurin ubangijinka wala yazidanna kaseeran minhum duguyana wa kufran zai kara wa da yawa daga cikin su ketare iyaka da kafirci an saukar da aya sun kafirce mata sai aka kara saukar da wata ita ma suka kara kafircewa sun kara kafirci ko rage shi suka yi mun maka wa'azi yau sai ka karyata ka karyata na yau gobe ma muka kara maka wa'azi sai ka karyata rage kafirci kai ko karawa to shine su qur'ani maimakon ya kara musu imani sai dai kara musu kangara wa alqayna bainahum al'adawata wal baghdha ila yawmil qiyamah Allah ya ce mun jefa gaba da kiyayya a tsakanin su har zuwa ranar tashin alqiyama kuma suna nan suna kiyayya da musulunci kullama auqadu naran lil harbi akoba yoshi suka rura wuta don ayyaki a kashe musulmi adafa Allah sai Allah ya bushe wuta ya kashe ta wayas'auna fil ardi fasadan suna ta kokarin da barna a bayin kasa wallahu la yuhibbul mufsidina Allah baya son mabarnata walau anna ahlal kitabi walau anna ahlal kitabi amanu wadda qawla kabbarna nuhum sayyadihim waladkhalnahum jannatin na'im Allah ya ce walau anna ahlal kitabi sune yahudu da nasara amanu da za su imani wata kausu ji tsoron Allah lakaffarna anhum sayyi'atihim da mun kankare musu miyagun ayyukansu wada adkhalnahum jannatin na'im da mun shigar da su aljannan ni'ima yace yaya wala wannahum aqama darata wal injila wa ma unzila ilayhim min rabbihim la akalu min baqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasida wa kaseerun minhum sa'a ma ya'malun haka mu kalli wannan aya da waccan aya da aka karanta dazu wanda suka ce bal yadahu mabsudatani yunfiqu kayfa yasha wanda inda Allah ya wannan magana sai Allah ya ce walau annahum aqamu at-taurata su mutane da za su tsaya su rike aiki da at-taura wal injila da injila yahudu sai aiki da injila nasara su yi aiki yahudu su yi aiki da at-taura nasara su yi aiki da injila wama unzila ilayhim min rabbihim kuma su yadda da qur'anin da aka saukar Allah ya ce la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim da Allah ya dauke musu wahala da arziki ya zo musu ta sama da ƙasa minhum ummatun muqtasida Allah ya ce daga cikin su akwai waɗanda suke tsakaitawa wa kasirin minhum sama ya amadun amma da yawa daga cikin su abinda suke aikatawa yayi muni kenan da aka ce da sun yi imani
la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim da sun samu arziki ta sama da ƙasa ana nufin kowa ya arziki a kowa ya samu saukin rayuwa domin shi yanzu halin da ma ƙasa take ciki kana da ƙarhin inda zaka je ka bada ƙarhin ka samu ma aiki ne ina fata an gane wani yana da ƙarhin kuma ya iya sana'ai amma ya samu inda zai je yayin ma aiki ne saboda haka ya zama kowa yana da abin da zai yi shi ma arziki ne a rayuwa amma zancen kowa ya arziki Allah ya ce a'a amma kowa in ya rike sana'a shi ya mutunta ta kai ya kalli sana'a shi ba komai ba da ita zai iya yin matakala ya samu sana'a ta sama da ita saboda duk yadda kake kallon sana'arka to idan kana da sana'a mai kwari zai zama mai halin bai iya rayuwa sai da kai yanzu a dauka masu kwashi shadda kawai su bore masu kudi su ba su hakuri saboda su ba za su iya yi da kansu ba ko ba gane ba wanki da guga kawai mai wanki masu wanki da guga su bore sai an zo an lallame su haka ne domin ko kana da mashin na wanki gidanka ka dauko kayan ka goge baka iyawa karshe sai ka kai magasala shi mai wanki da guga ya sa a mashin din shi ya zo ya goge maka ya hada maka komai ya miko maka ka kuma ka bashi kudi ya biya bukatarka saboda haka duka taimakon juna ne muna fata Allah shi kara mana nasara Allah ya fi mana dukkanin kurakuran mu Allah ka sa aljanna firdausi ta zama makoma a wurin mu sai kuma tambayoyi ya